Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Barkanmu da sake kasancewa da kuwa wannan channel namu na Mai Sarauta TV. Idan wannan ne zuwanka na farko muna so ka mana subscribe. Sannan sai ka danna alamar ƙararrawa domin an ɗora sabbin shirye-shirye a ringa sanar da kai. Sannan kuma wannan bidiyo ya burge ka sai ka taɓa mana like. Mun gode. A yau shirinmu na yau zai yi bayani ne game da yadda za ka rage hasken wayarka. Akwai wanda za ku ga suna rage hasken wayarsu gaba ɗaya, amma kuma duk da haka hasken bai wadace su yadda suke so ba, saboda yana sa musu hawaye ko ya sa musu ciwon ido haka. To za mu ajiye muku link ɗin a description da comment section. Yanzu bari mu je kai tsaye game da shirin namu. Da farko za mu tafi Play Store. Muka tafi Play Store domin mu sauke wannan application din. Ga wajen da za mu sa, wajen da ya rubuta search for apps, Facebook kenan, sai mu taba, sai mu rubuta dimly. Muka rubuta dimly sai mu taba search. Kun ga application din zai ba mu kamar haka, gashi nan gaba ɗaya dudu application din ma za ku ga mutum kusan miliyan 1 ne suka sauke shi, mutum miliyan 1. To ni da yake na sauke application din, to gashi wajen da aka rubuta enable din nan ku za ku ga install ne, wanda bai sauke ba sai ka taba install zai ma downloading. To ni already na riga na sauke shi. To yanzu zan taba enable din ne, zai kai mu direct, zai bude mana, kaga ya ba mu open, sai mu bude application din. To application din zai fara baka bayanai game da shi, sai ka yi okay, ka yi switching nashi on, sai ka ƙara yin baya. To ga nan yanayin yadda application din yake, ya riga ma da ya buɗe direct. Kun ga application din anan, kana taɓa shi yanzu hasken zai ragu. Kun ga dai hasken gaba ɗaya a rage yake gaba ɗaya. To yanzu ka taɓa application din, kaga ya ƙura hasken, sai ka rage shi yadda kake so. In ka rage shi yadda kake so, gashi kun ga wannan har yayi ƙasa da yadda asalin wayar yadda ta zo da shi. Kun gani ga nan wani alaman arrow da yayi ƙasa wajen da in zaka kulle shi, yanzu in zaka yi exiting nashi, ka gaji da hasken sai ka taɓa, kaga ya dawo normal. In kana so ka rage hasken sai ka ƙara taɓa application ɗin. Gashi nan ga nan settings, yana ɗauke da setting a ciki. Settings ɗin wajen da za ka ƙara haske, ga nan minimum brightness, wajen da za ka rage asalin ƙanƙanta. In ma kana gaya ma yawa za ka iya cire ka ƙara rage shi yadda in ya zo hasken ba zai wuce iya nan ba. In ka bar shi a nan ba zai taɓa yin ƙasa da haka ba. In ka bar shi a haka hasken ba zai taɓa wuce ƙasa da haka ba. To sai ka bar shi a yadda kake so. In ka bar shi a yadda kake so sai ka danna OK. Ga nan kuma maximum, yadda za ka ƙura hasken yadda kake so ya je maka ƙarshe. In ma ba ka so shi ma ya wuce, sai ka bar shi a yadda kake so, sai ka taɓa OK. To ga nan wajen da za ka ga shake motion sensitive, wajen da za ka girgiza waya, wajen da in ka girgiza wayarka za ta tsaya, hasken zai fita. To za ka iya cire shi, saboda yanayi wayarka za ta iya jijjiguwa kuma ya cire ma, kuma alhali dare ba ka son hasken ya ma yawa. Sannan ka tafo akwai wajen auto stop, za ka iya seta shi, ba sai ka tsaye da shi ba. Za ka iya sa misali karfe 7 na safe, karfe 7 na safe tana yi zai cire ma da kansa, ba sai ka je ka yi closing ɗinsa ba. Ga nan set time, in kana so kuma in ma ba karfe 7 din ba ne, in kana so ka mai da shi karfe 7 ko 6:30 ko duk da yadda kake so. In ma 7:30 ne sai ka seta shi yadda kake so, sai ka taba OK. To in ka taba, da yardar ubangiji kawai ba ma sai ka taba wannan alama na closing din ba, wannan time din yana yi zai cire kansa. In kuma kafin time din yayi kana so
hasken ya ƙaru sai ka taɓa application ɗin sai kai closing ɗinsa. Kun ga ya fita kenan. To wannan shine ƙarshen darasinmu ne.